Mala Abbas kana da budurwa? Ina da mata, ina da budurwa. Wow, mata kace shi. Okay. Sunan shi Abbas. Sunan shi Abbas. Abbas wa? Abbas Nasiru Musa. Okay, Abbas Nasiru Musa. Okay. Let's watch this funny video. Saboda haka malam salamu alaikum, ni suna Mr. Kamis. Kaifa? Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sunana Abbas. Malam Abbas, to Malam Abbas kana da budurwa? Ina da mata, ina da budurwa. Wow, mata. Oh my god. Wow. Tuna sanar ka samu number ta na wajen? Wannan pranking ɗinta, amma kar kai magana. Kawai kai rika zuba ido ka ga mi zai sa number ta. Kace me sunanta? Aisha. Aisha. Allah ina magana da Aisha ne? To alhamdulillah bukata ta biya kenan. Ni sunana Mr. Kamis. Kina ji? Kuma ina dan irin online street video nan ne, kuma muna dan yin kacici haka nan na gidan radio. Kina ji? Hello, kina ji na? To yanzu muna tare da wani bawan Allah, muna in a live station yanzu haka. Muna kan program kuma muna yin kacici kowa yana ba da number budurwarsa a kira ta. Idan ta canka to ya riga da ya ci what do you call, ya riga da ya ci kyauta da zamu bada. Idan kuma ta faɗi to ya faɗi kyauta. Yanzu haka waya na speaker kuma yana jinki. Saboda haka yan mata dan Allah me sunan saurayin ki kai tsaye? Sunan shi Abbas. Sunan shi Abbas. Abbas wa? Abbas Nasiru Musa. Okay, Abbas Nasiru Musa. Thank you. Mutuna Abbas Nasiru Musa, mutuna kai mutuna ga maka ce mata kake da shi. Wannan mata kake kira gaskiya, yan mata yanzu sai hankali. Gaskiya ne mutuna kai shikenan an ga magana. Wow. Thank you mutuna. Wow. Ina ki gaba, na gode.